Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Adam Abdullahi wanda aka fi sani da Fresh Romeo, a ku mai bakin magana. A yau ma na zo zan yi magana hello brother Adam Celebrity, ya labari, ya kai? Dan Allah me ya faru da kai? Aha. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mutumina me ya same ka? A so nake kudan cika, sannan mu gaisa, sannan muku bayanin me ya faru, saboda mutane suna ta magana me ya faru. Wasu su ce kaza ma, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Ba wanda yake da bayanin ingantacce, amma alhamdulillah yanzu zan ba wa mutane me akwai. Umar Abdulsalam me ya same ka? Mai bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau magana a yau da magana a yau da magana a yau na rasa wasan yi wa kora matasa ta jire masu mulkin zai don abin ya tattare mun sa gwamnati ta kawo da kanta ta yi Official Nines Kid ya ce ka gaya mana hankalin mai banta, zan ba ku labari yanzu. kowane matsala Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula don shi ke sa matashi ya tunanin sa za a bashi kuɗi ya je ya kona mutu da mata garkuwa da mutane wayar kafata shi ke sa fyaɗe ya ga fitarar makota abun ba sai dai addu'a Allah ya kyauta attajirai na zo da wasu batutuwa don kuke siya ku rufe kamfanin ruwa ka siya ka rufe da riba ko da shawa in ka bar shi zaka taimaki matasa yan uwa a kun fi so kullum baraka ta faruwa in kun gani a mujallu ku ta sinuwa bayan da laifin duk abin da yake faruwa yana da kyau ku tallafi matasa yan uwa matasa gaskiya ina da korafi akan dan mu ma da namu laifi mu saka girman kai muna yaudarar kanmu mu ba yayan kowa ba mu ne da jikanmu mu ne sarakarai da suna da ce suka hukumi sai mu ci a takamar ka gama digiri to a unguwar ku irin ku kun gari saboda haka maza ka canza da wuri yi ba haka ba sai ka mutu da shagari akwai mai bakin magana a yau ma na zo na yi magana Yau ma na zo zan yi magana. Barkanku da wannan lokaci, musamman wannan muke tara a wannan daidai wannan lokacin. Masu tambayar me ya faru da kai, me ya faru da kai, a wasu suna ta magana ko ka je Katsina ko yan Katsina ne, sai tausayin yan Katsina ya kama ni, saboda Katsina na je cikin farin ciki kuma alhamdulillah na dawo lafiya. Sun yi kara, sun karanta, da na ji ana kalubalanta su sai fargaba ta kama na ce dole in yi bidiyo na musamman, in yi bayani kai na musamman don wanke mutanen Katsina. A mutanen Katsina babu wanda ban fuskanci ko harara ba gaskiya, bare bakan magana ko wani abu da ya shafi haka, bare har haka ta faru da ni. Ina son masu kallon mu su sani cewar wani abu bai faru da ni a Katsina ba. Na je Katsina na yi abin da zan yi kuma na dawo lafiya alhamdulillah, lafiya lau na dawo gida. Na gode wa Allah kuma na gode wa mutanen Katsina, kwansu da kwarkwatansu, musamman waɗanda suka halarci wannan guri da na je, wanda sun yi kara, sun karanta. Duk wanda ya ga bidiyon zai ga mutane sun zo kuma sun ji daɗi. So ban ga wani mutum ɗaya da yake yunkurin hararata ba, kuma sun nuna min kauna 100% har daga waɗanda suka kawo ni har waɗanda na zo na tarar a wannan guri. Na gode sosai mutanen Katsina, Allah ya bar zumunci, kuma ina nan tare da ku, kuma na ji Katsina kaman gidana ne ma, ba dan komai ba saboda sun nuna min kara, sun ce babu wani mawaki
da ya fito ya yi bayani akan halin da suke ciki, saboda wakan da ne wasiƙa ga shugaban ƙasa a duk wanda ya saurare ta zai ji kamar mutanen Katsina kawai na yi wa ita, ba mutanen Katsina kawai na yi wa ita ba, amma dai duba da abin da ya shafe su dole mu jimanta kuma mu musu bayani. So ba na jin, ban taɓa sa ran a Katsina zan samu wani a mutum ɗaya da zai harare ni ba, kuma alhamdulillah ban samu ba. Na gode wa Allah, na gode wa mutanen Katsina kamar dai yadda na ce. Ina godiya. A dan mun play music kafin mu ci gaba da bayanin me ya faru. Na san mutane da yawa sun zuba ido suna son su ci menene yake akwai. Da farko dai na wanke mutanen Katsina ranka ta kaf ɗinsu, na gode sosai. Ja Pictures godiya nake. Waƙan 'yan Katsina. Cikin mu ni ne speaker. In kun kalla za ku ga gurin ba wai ciwo ne sosai ba ma. Ba wai wani ciwo ne sosai ba. Min na ga tare da shi da wayan su mutane da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane. Duk wayan shadawa ita duniya ne. Mutum ne masannan za a ƙara fara ne. Ku za ku tafi da kudi lahira ne. In ba haka ba menene ribar cutar mutane? Shugaban kasa wannan aikin ka ne, in mutum da ya cutuwa kasa silar ka ne, domin kai ka ce mana mu zabe ka, in ka ci zabe talakan kasa sai daina kuka, talaka har kudaden kafe suka baka, baya kan yi gaba da kansa idan ya kika. Ya ce wai I'm from Katsina, na wanke ku mutanen Katsina. Wani ya kace mun kaka, duk da haka mamana tana son ka. San me yasa sare da talaka yake maka? Karo ne muka kasa banka, saboda har yanzu da kyawun zato muke maka. Amma shugaba a cikin garin ka ai ta dana bin mutane gidaje su yanka. Na tuna kun yakan sa kuka, wai yaushe ne talakan kasa ta zai sai da fika. Talaka bai san ana mulkarsa ba, tisha lafiya ba ta ishe shi ba, ruwa titi wuta bai kwalla faransa ba, a cikin ma kuma bai tsirar da nasa ba. Muna so mu kwana gidajenmu, babu hali tsoro ya kame mu, domin ranar gaban idanu suka lalata kalle suka kashe yan uwanmu. Yaya ake so mu yi da ranmu? Burin mu sayar dukiyarmu, roko muke yi idan mun yi laifi a yaƙe mu, sako daga yaya zuwa gwamnati. Don Allah dan nan ku taimake mu, a taimake mu. don Allah a taimake mu. Umar Tulawa ne ya ce can I get your account? Za ka iya min magana ta DM? A duk mai son ya wani abu sai magana ta DM sai mai magana. Gaskiya zaki kana kokari da ka zauna a haka, na san insha Allah zai za ka je duk inda kake so. Thank so much. Na gode sosai. High Fresh Emir. Allah ya ƙara lafiya. Amin. Na gode sosai. Na ga fatan alkhairi, na ga kuma yadda mutane suka nuna damuwa bisa wani abu da ya faru da ni ko ciwo da suka gani jiya, wanda in sun kula za su ga ba wai wani babban ciwo ba ne, karami ne, dan akasi ne dan kankani aka samu, mutane suke tsammanin wani babban al'amari ne. Please your account now. DM za ka yi Umar, za ka yi DM ne? A yau na tabbatar duk wanda yake tare da mu ya san cewar muna da, Allah ya baka lafiya, amin, muna da wani gagarumin bako da za mu kawo, wanda kusan ƙurunƙusu ne ɗan kan ɓera in aka yi maganar industry a arewa, a kasancewar shi ne kusan jigonta, wanda an daɗe ana bugawa da shi, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya ga waccan shekaran jiya, waccan a ya ga yau, kuma muna fatan zai ga gobe insha Allah. Yana maka kyakkyawan fatan alkhairi Fresh Emir. Na so na kasance da kai har na ji me yake faruwa, amma ina driving, babu damar saurar menene. Muna godiya da yanda kake tare da mu, na gode sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka, amin amin. Rosiga ya ce amma in ta magana ba ka ce min komai ba, ko ba ka ra'ayina ne Fresh. Ku yi haƙuri, abin ne da yawa. Mutane za su ga wani tab ɗin in kai DM
wani ma in za ga in dai na bude gaskiya zan ma reply. So abin ne da yawa babu chance inda zaka bude na kowa. Kana dan abin da zaka iya ne, sai dai ku gafarce mu da Allah, ku yi hakuri in wani akasin haka ya faru. Muna tare da kowa, muna sanar da kowa, kuma muna kaunar kowa wallahi 100%. Kamar magana ta baya, muna dakon wato babban bakon namu, barka da dare, wanda da zarar ya kasance tare da mu za mu kawo muku hira da shi kai tsaye da yadda Allah. Fresh Emia yana shan tambaya. Me ya same ka? Fresh Emia shalele, ni sai yanzu na gane ashe ni shalelan fans ina ne. Ana ta tuntuban ya me faru. Dan akasi ne aka samu wani abu ya karce ni a gefen ido. In kuwa kula za ku ga iya dan nan ne, dan karcewa ne. So jiya na zo ne gurin yana dan naji daga treatment din gurin na dawo. So na dan tsaya da tissue na, jinin da sanya aka yi baya ya ki ya tsaya. So shine nake dan gogewa. Amma yau kun ka wala za ku ga gurin wanda ya yi tsammani, na san wasu sun yi tsammanin ko gurin babba ne ko dan karami ne haka. Alhamdulillah kuma Allah ya kiyaye. Kare Fresh Emia ina son gaisuwa wurin sarkin kiɗa Kashifu, darakta Musa Hukumorin, fatan sarki waye gashi nan dai, na gode. Ina jin daɗin waƙoƙinka sosai saboda kana magana akan abubuwan da suke faruwa. Shine ina